kyau lambai ka rasulallah. Farko kai na sa Allah mai farar da farawa, mai duka ne abin bauta, mai karar da karewa. Komai na wana tare Allah kai na mikawa, komai zan faɗa Allah ka amsa da rasulallah. Allah in na ce amsa kar da a duba aikina, roƙo na salati ne mun Mahamudu zaɓina. Sattal shamakin masana wanda ya ɓoye aibina, ya Allah marar farko da ƙarshe gun rasulallah. Ya Allah da she'ina alƙiblar ɗariƙata, Tijjani ƙofa ce ga wanda ya so ya gane ta, mai magana zaɗan umma marhama ba taskata. Umar kasharu a nan na tsaya nake samun rasulallah. Nan ne gaisuwar da nake zan datse in yanke ta, girgiza ruhi motsa jiki don zamar rabauta ta. Jara kamar ilahiya wanda ya fara yin bauta, tun babu wuta da aljanna mai aka ba rasulallah. Wanda nake ta so in faɗa raina ya ki gane shi, gashi a zahiri da jiki Allah ne a gaibe shi. Bara in kira shi wanzance ko a ina akwai ne shi, babu da dai akwai gurbi da kale ka ba rasulallah. Taka lafiya uban kyau lambai ka rasulallah. Wanda nake ta so in faɗa menene haƙiƙar shi, tun haske yana babu Allah ne aminin shi. Sanda ya faru ba farko marar farko ya gaida shi, kawo a ce ya tsaya ita kiran rasulallah. Motsi ne da ya yi motsi ya yi ta motsawa, saman mai gaban samuwa wanda ya fara amsawa. Tun babu akwai shi aka fara aikowa, ba a sani ya sani na gaban madadi rasulallah. Tunjin sha shiga da fita guda ɗaya ne daban ne shi, ba a suturtawa Allah ne ya keɓe shi. Matsayi yana babu Allah ne ya ɗora shi, mulki yana yaro yake sarki ya rasulallah. Juya ta hali ɗan abudu to wannan nake zance, gagar ko ya sha nema wanda na so ya lamunce. Gashi faɗarsa aiki ne ko kwance ji daɗi ce, da zarar ya yi mun madadi sai in faɗa ibadullah. Da farko zai ce assalamu alaika ubangidan yanzu, sarki mai dare 12 bebeyanka ne ɗazu. Limamin su Musa ne
an gurza su sun gurzu ba ni guri in ce lafiya imamul anbiya ulla sunana masoyanka mai ƙaunar ka koyaushe ya Mahamudu na zoma da bege wanda ba ƙarshe hajar nan da za na baje na san ba ni yin kwashi komai zan faɗa Ahmad ka karɓa min Rasulallah kyau a inda yake ba dama ka so manta suna ce rinin Allah da kakalla ya canza ta kar da ka ce akwai mai kyau sai mu gano ka kai wauta kyakkyawa guda ɗaya ne Muhammadin Rasulallah Wanaji ne yana ta batu har ya ambato mulki ko Yusuf da ke ta faɗa har maici yana ɗoki tare gaba ɗayan Yusuf yana inuwa baka ta jiki ya ka taho in shaida ma Muhammadin Rasulallah haske ubar rana yaushe ne ta haskaka da girman da ayoyi sun gazado su nuna ka wanda ya sauka ba inuwa wace ƙasa ta tare ka bayan namu ba mai kyau ko da akwai ibadullah safiyar sai da Khadija ta sannu ummanmu ta kallanta ta more a kyan sofar imamunmu rannan aljanu suka ce anya gafa Allahnmu wannan sai ya hau wannan suna kallon Rasulallah ya tashi ya ce ya kake ne Rasulallah yadda ka ganni na wuce nan bari ni ka ce Rasulallah sai su man da ya yi a maka don kyawun Rasulallah sannu mala'ika Jibril dan aikin Rasulallah bayan Mustapha Arabi ko haken samuni ne shi ne Subgatullahi wa aka ce na Allah ne mai zane a hannunsa sai ta gawa na kuɗa ne sai da Aisha Humaira iyali gun Rasulallah taka lafiya uban kyau lambai ka Rasulallah hannaye su kai yanka a kan Yusuf wajen kalla tambayi na muran fatahu middal kauni wal'ala wacce ta kalle shi mutuwa suka dinga yi walla mata sun ga kyakkyawa Muhammadin Rasulallah wane ne ana ya
yaƙi ya ce a tsaya a daina shi, da haka wai ya zo ya tsaya don kyawun halittar shi. Kowa in ya kalle shi sai ya buge da gaida shi. Mayaƙi da kyau ɗaya ne a Haibar sai Rasulallah. Yaro ne ya ce mama Allah ya watsa sharrunku, waye zai ki mai kyan nan don munin ɗabi'arku. Sauke ni in marjinjina in yi wadai da aikinku, kudankensa a so shi sayyidina Rasulallah. Kyakkyawa guda ɗaya ne an ƙare ba za a yi ba, waye za ka ce mai kyau in ba mai buraka ba. Tare an biya ka haɗe duba su kai misali ba, wanda ya yi shi Allah ne ahalan bika ya Rasulallah. Gama kyau akan namu shalugudan halitta ne, kullum namu sabo ne marar karshe a kyawu ne. Ya wuce yadda duka zata mai girman hijabi ne, yadda ka gan shi mai sha'anan ismul a'azam Rasulallah. Ina mata ku zo kallo ga namijin maza gaibi, ba kyau da kyawawa Allah ne ya ce karbi. Tintin kai nake duba ya ka taho hasbi, wa innaka la ala khulqin azimun ya Rasulallah. Taka lafiya uban kyau lambai ka Rasulallah. Wayyo Allah ina kyau ne ku hango min Rasulallah. Mai kyau baya kyau a gaba zaman ka da kyau Habibullah. Ta yani ku ce ishe lanta in ta faɗa ina talla, mai kyau ku ɓoye shi in aka ce Rasulallah. Za na sa aya kyakkyawa ka duba ni, Umar ne mawaƙinka mai kaunar ka ne gani, mai girma da ɗan sutura karshe ɗan ya cuta ni. Kullum zan yi labbaika kana gun ya Rasulallah. Bege ka ce fada da gasharu uban gayya, Maulana Shehu Sani shi ya biyan nake koya. Alhaja da kwanansa kare sharrukan makiya, karamar cikar matsayi ya yi ta faɗar Rasulallah. Kane dai Rasulallah, kane dai Habiballah. Taka lafiya uban kyau, haikawa da kyau uban kyau, tausawa da kyau uban kyau. Taka lafiya uban kyau, taka lafiya uban kyau, labbaika Rasulallah.